abokina kana jin labarin Aninu ko? Kana jin labarin Aninu ko? Ba ka taɓa jin labarin Aninu ba? Ya fita da shi. Abokina ɗaya. Yau sai na koye ma ƙarya yau a gaban ka za a yi. Hello? Dinka ya ake ne? Kaji ko? Aninu ya gajiya? Allah wallahi na kira ka a waya ban ji kara ba. Yarima a ina ya san ka? A ina ya san ka? Jama'a ba bara ba ku danna mana subscribe a Dambu TV ko S Yarima Hausa TV. Da Allah kada ku danna mana subscribe da Aninu barka da za mu je wajen Adam. Ya aka kasan Adam ya zango. Adam ya zango ga gidanmu ga gidan su tare da a Dambu.